ai wallahi gari ya cuta nake faɗa ma baba Allah wallahi. Kamayya. Ka san wata na biyu ban riƙe kilema ba a jikina nake faɗa ma. Kana nufin gari ba karafuna komai shiru ne wai? Dai bari Allah ya koro dan tsautsayi ta nan. Kai ko dan gidanmu ne in ba na fafe shi na karba na cika ba Allah ya Ka bari na ga layi sannan akwai wasu garorin yara da suke dan wucewa ta nan bari su zo wuce sai mu dan karbi rabon mu a hannun su koya gani. Muna karba kawai za mu koma ɗayan cin layi san kawai shine ko ba. Ni garin ma ya mun rumfa wallahi. Bari su zo kawai. Allah ya kawo su. Ira su. Ga su nan sun taho Bado. Sun taho? Sun taho. Bari su ƙaraso rabu da su. Ai na wai gaba. Wasar. Yawwa. Idan durin wa inna ilaihi raji'un. ba ka ba kai shegiya Ya hakuri matsiyaci. Mama. kai ai na ji daɗin sabgan nan ina gaya ma Bado. Wayyo kai ba dan ba kyau ba daɗi ba ko. Inna lillahi. Ai na so ma ranar Asabar layin cocin nan namu shiga. Na so a ce bil muka ci dan wanda zai yanke. Yanzu ku dan Allah da annabi ku ba ku daina harkar daban nan ba ku ne nan sace amma kuna maza ba ku je ku nema aikin da za ku ringa yi ba ku ne kwace sata hauren gida tumakin layi ba ku bari ba kajin layi ba ku bari ba. Wai waya kike? Kwace sace ku ne ke yi wa wa'azi. Ba waya kike ba dama? Dan girman Allah ku daina yin wannan sace wallahi ku daina harkar daban nan. Wai tsawai yaushe mata ma suka fara biyowa ta layin nan. Waya kike? Allah ba waya nake ba gaskiya nake gaya mu. Oke wai wa'azi kike ko me? Kin ga dan ware gida kin gane ko? Ni ma na ƙara ganin ki. Ma na ƙara ganin ki a yankin din bayana ko? Yawwa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, barkan ki yake. Lafiya. Yawwa, zuwa ne mu faɗa miki sabgan nan mun riga mun daina ta. Mun yanzu a gidanmu ma an fito da ni waje a shagon yana nake kwana inda shi an mai aure. Kuma kin ga abokina akan wannan sabgan yana can Legas ya je Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kanshi. Yawwa to shine ba wani abu bane bai kawo dama zuwa ne in faɗa miki ya za a yi mu samu dama mu ɗan rufa kan asiri. Jawa Allah ya kiyaye kawai daga maka nasiya na ce ka kama kanka shine aka zo ka ce kana so ni gaskiya babu abin da zan yi da ka me zan yi da dan daba Allah ya kiyaye. Ai dan daba Allah ya shirye shi. Ka ji ƙato. Wallahi sai kin aure ni ko za a kashe ni wallahi Allah.